amsa mini da ke kaɗai na gani domin kini zan gini da ke nake son zama ki bani kyautar zuma na sha na sani mun zama ina buƙatar rama a rayuwa na gano zinariyar duniya saki yake na gano ki zo ki ban taliya harai nake na gani dan kin wuce dan kira na samu gyali yar fara nan ta wuce kirkira akan ki zan yau zara don ba na san yaudara idanuwa na kyace rabin jiki na kyace idan da ke na gani karya ne ai min raini dan kin zama abin gani a duniya na gane waɗansu suna munafircin a hana ni kawai farin ciki sun ce aje a yau bincike a yau zan ba su mamaki idan har sun yi sun gama zan zo in ba ku labari bukutar MD